Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku da zuwa wannan dandali. A yau mun zo muku da sabuwar hanya ne wanda za ku samu data a kowace rana, MB 500 a kowace rana na layin MTN. Wannan data ne wanda za ku dinga amfani da shi a koda yaushe a kullum. Amma kuma ku sani ko in ce ku sa a ranku cewa wata rana zai iya tsayawa, saboda abu ne wanda za ka iya ci gaba amfani da shi amma kuma baka san ranar da za a tsaida ba. Don kada kana amfani da shi kaga ya tsaya kana ta binciken bai dalili. To ka dinga sa a ranka cewa in an kawo maka irin wannan to ka sa a ranka wata rana zai iya tsayawa. Amma idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Za mu ajiye muku link a ƙasan description, ma'ana a title bidiyon mu. Idan ka duba ka danna title bidiyon mu, ka danna zai nuna ma link da za ka danna ya kai ka Play Store. Da zaran ka danna link ɗin ya kawo ka Play Store, zai nuna maka kamar haka, sai ka yi downloading ɗinsa. Bayan ka yi downloading ɗinsa sai ka buɗe datan wayanka, amma ka tabbata kana da data MB ko da ƙwalli 5 ne ko guda 3 wanda za ka yi installing da kuma buɗe wannan application ɗin sai yi processing da shi. Da zaran ka yi downloading sai ka buɗe shi haka, sai ka jira, ka ɗan jira sa yana buɗewa, sai ka danna allowed. Wannan Telegram ne, za ka iya cewa za ka ziyarce su ka duba wani abin su da haka, amma ba dole ba ne. Yawwa, da zaran kun buɗe app ɗin zai nuna muku kamar haka, zai nuna muku wasu box guda biyu, akwatuna guda biyu. Na farko za ku danna shi sai ku je ƙasa, za ku ga inda aka rubuta MTN 500 MB daily, sai ku yi clicking kansa, sai ku je akwati na biyu, box na biyu kenan, shi ma haka, sai dai ku yi haƙuri akwai talla da za su dinga nuna muku. Sai ku danna na biyun ma sai ku je, za ku ga MTN 500 MB daily, shi ma sai ku da clicking kansa. Da zaran kun gama clicking sai ku zo ku danna wannan alamar round ɗin, alamar janna, sai dai ku yi haƙuri da talla. Kuna danna shi za ku gana box ɗin yana nuna connecting. Yawwa, gashi nan ya nuna connected. Da zaran ya nuna connected za ku duba wannan alamar megabyte yana reading, kilobyte ɗin yana reading, nan ma haka. Daga sama kuma za ku ga wani ɗan ƙaramin key, to shine nuna ya yi connecting. Wannan shine a taƙaice. Bisalam, mun bar ku lafiya.